Daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya muke gabatar muku da labaran duniya. Da farko ga kanunsu. Jihar Yobe da ke kasar Najeriya ta ware naira miliyan 65.5 domin masu karamin karfi a jihar. Wani mahari ya kashe mutum guda da wuka a kasar Faransa. Duk wani ɗan wasa a duniya yana bayan Messi, a cewar ɗan wasan ƙwallon ƙafa Pablo Zabaleta. ‘Yan sandan ƙasar Indonesia sun ce wasu ‘yan ƙunar baƙin wake sun hallaka mutane 11 a Surabaya, birni na biyu mafi girma a ƙasar. Waɗannan da ma wasu labaran za ku ji su a cikin labaran duniyan na daren yau 13 ga watan Afrilun shekara ta 2018, wanda ni Sani Hamza Funtuwa zan gabatar. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Jihar Yobe da ke kasar Najeriya ta ware naira miliyan 65.5 domin masu karamin karfi a jihar. Gwamnan jihar Yobe, Alhaji Ibrahim Gaidam, ya amince da ware naira miliyan 65.5 domin shirya abincin buɗe baki ga masu karamin karfi a jihar a cikin kwanakin azumin watan Ramadana a wasu cibiyoyi na musamman da ke a faɗin jihar. Bayanin hakan ya fito ne daga bakin babban jami'in hulɗa da kafafen yada labarai a ofishin gwamnan jihar Yobe, Malam Abdullahi Bego, inda ya bayyana cewa za a kashe waɗannan kuɗaɗen ne wajen shirya abincin buɗe baki ga masu azumi, tare da sauran ayyukan da suka jibinci azumin, irin su gudanar da wa'azi da tafsiri, wanda ma'aikatar harkokin addinai a jihar za ta sa ido wajen gudanar da su. Bugu da ƙari kuma bayanin ya fayyace cewa za a yi amfani da naira miliyan 48.5 daga cikin adadin kudaden da aka ware wajen sayan raguna da kayan alatu waɗanda za a raba a cikin waɗannan cibiyoyin buɗe baki 42 a faɗin jihar, yayin da kuma za a kashe naira miliyan 15 wajen baiwa malamai masu wa'azi don abin hasafi a lokacin azumin. Haka zalika gwamnan jihar ta Yobe ya amince da ware shinkafa buhu 1,260 tare da jarkokin man girki 630 domin ciyarwa a waɗannan cibiyoyi 42 da aka tsara a cikin wannan wata na Ramadana. ‘Yan bindiga sun hallaka mutane 26 a ƙasar Burundi. Akalla mutane 26 suka mutu yayin da 7 suka jikkata sakamakon harin da wasu 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kai a ƙauyen Buganda da ke arewa maso yammacin ƙasar Burundi. Bayanai sun ce maharan sun shiga Burundi ne daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo bayan sun tsallake kogin Rusizi ta hanyar amfani da kwale-kwale. Jami'in da ke kula da yankin na Buganda, Emmanuel Bigirimana, ya ce maharan sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi, kuma a cikin waɗanda harin ya ritsa da su har da dattijai da ƙananan yara. Daga bisani maharan sun tsere zuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ba tare da sun ɗauki komai ba, sai dai kisan rayukan da suka yi. Wani mahari ya kashe mutum guda da wuka a ƙasar Faransa. An kashe akalla mutum guda yayin da aka raunata wasu mutane 4 lokacin da wani mutum ya caka musu wuka akan titi a birnin Faransa. Jami'an 'yan sanda dai sun harbe mutumin da ya kai wannan harin, inda hukumomi a Faransa suka ce suna kallon al'amarin a matsayin wani aiki na ta'addanci. Wasu shaidu da dama dai sun ce da farko 'yan sandan sun yi kokarin harbin mutumin ne da harsashin roba, amma kuma daga bisani suka harbe shi har lahira. Jami'ai a Faransa sun ce kawo yanzu ba kai ga tantance dan asalin wace ƙasa bane. Shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya jinjina wa 'yan sanda kan yadda suka hana mutumin ci gaba da dabawa mutane wuka. Kungiyar IS dai ta dauki alhakin kai wannan harin duk da cewa bata yi karin bayani ba kan ikirarin nata. Kasar Faransa dai na cikin kasashen da ke sahun gaba wajen shirin ko ta kwana sakamakon hare-haren ta'addancin da wasu suka riga kaiwa a shekaru 3 da suka gabata.
Shugaban ƙasar Madagascar ya soke dokar haramtawa 'yan adawa takara a ƙasar. Shugaban ƙasar Madagascar Mr. Henry ya amince da wata sabuwar dokar zaben ƙasar da ta ɗage haramcin da a baya ya hau kan madugun 'yan adawa kuma tsohon shugaban ƙasar Mr. Marc Ravalomanana na sake tsayawa takara. Matakin na shugaba Mr. Henry ya biyo hukuncin kotun kolin ƙasar da ya bayyana dokar ta baya a matsayin haramtacciya. Dokar da ta haramta wa 'yan adawa ciki har da tsohon shugaba Ravalomanana wanda zai tsaya takarar shugabancin kasar wanda ya haddasa kazamar zanga-zanga a sassan kasar a Madagascar abin da ya sa tilas kungiyar tarayyar Afirka ta sanya baki cikin rikicin siyasar kasar. Mr. Marc ya shugabanci Madagascar daga shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2009 lokacin da aka yi masa juyin mulki bayan zarginsa da aikata ba daidai ba a ciki har da cin hanci da rashawa a lokacin da yake gudun hijira. Gwamnatin kasar ta kakabawa Ravalomanana haramcin sake neman shugabancin kasar. Madagascar na daga cikin kasashe mafi fama da talauci a duniya duk da arzikin ma'adanan nickel, zinare da kuma uranium da kasar take da su. Wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Argentina Pablo Zabaleta ya ce Lionel Messi ya fi ƙwarewa da nuna bajinta a fagen ƙwallon ƙafa fiye da yadda yake wasa a lokacin da ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na duniya sau 5. A cewar Zabaleta, duk da cewa Messi ya shafa shekaru 2 ba tare da ya sake lashe kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon duniya ba, har yanzu shi ke gaban takwarorinsa a duniyar ƙwallon ƙafa. Tun bayan kyautar da ya karɓa a shekara ta 2015, Messi ya gaza samun nasara akan abokin hamayyarsa Cristiano Ronaldo wajen sake karɓa kyautar ta gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya. Messi ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wajen lashe kofunan gasar La Liga da Copa del Rey a bana. Zalika shine kan gaba wajen yawan jefa ƙwallaye a gasar ta La Liga inda yake da ƙwallaye 34. Abokin hamayyar sa Cristiano Ronaldo yana da ƙwallaye 25. A yau Lahadi Barcelona za ta yi tattaki zuwa gidan Levante daga bisani kuma ta karɓi bakuncin Real Sociedad a gida. Idan Barcelona ta yi nasarar a dukkanin ragowar wasanninta 2 za ta kafa tarihin zama kungiya a gasar La Liga da ta kammala wasanninta a kakar wasa ba tare da an samu nasara a kanta ba. 'Yan sandan kasar Indonesia sun ce wasu 'yan kunar bakin wake sun halaka mutane 11 a Surabaya, birni na biyu mafi girma a kasar. 'Yan kunar bakin waken sun kai hari ne kan wasu majami'u 3 da ke a birnin nasu Baraya da suka jikkata mutane 40. Kakakin hukumar binciken sirri na kasar ta Indonesia, Jema Ansharut Daula, ya ce akwai kyautata zaton kungiyar IS ce ta shirya wannan kai hari. Harin shine mafi muni tun bayan waɗanda wasu 'yan kunar bakin wake suka kai a tsibirin Bai cikin shekara ta 2005 inda suka hallaka mutane 20. Zalika hukumomin tsaron kasar sun ce hare-haren suna da nasaba da gumurzun da aka yi da wasu mayakan kungiyar IS da suka yi yunkurin tserewa daga wasu gidajen yari a gabda da ke dabda babban birnin kasar Jakarta bayan da suka hallaka jami'an tsaro 5. Labaran duniyar kenan a yau daga Drumbeat News, muryar Birtaniya, wanda ni Sani Hamza Funtuwa na karanto.